To mai sauraro barkanka da zuwa sannunka da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Mai sauraro ka gyara zama domin jin wannan cikakken shirin namu wanda muka zo maka da shi. Amma dan Allah muna roƙonka idan har wannan shine zuwanka channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yanda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode. Yanzu shugaban 'yan bindiga Bello Turji ya fito ya yi kukan kura na jin jita-jita wanda sojojin ƙasar Nijar da sojojin Najeriya sun fito suna ikirarin sun kama babban yaron Bello Turji wato Ɓaleru, wanda har hakan ne ya sa 'yan bindiga sun yi bidiyo sun saki a duniya baki ɗaya, wanda har suna ikirarin sojojin Nijar da kuma sojojin Najeriya su je su sake shiri domin kuwa Ɓaleru ba shi suka kama ba. Ɓaleru yana nan zama daram, har suna bawa sojojin ƙasar Nijar da kuma ta ƙasar Najeriya suna ba su shawara domin su je su sake shiri domin duka a wa'anda aka kama babu ɗaya daga cikin 'yan bindiga nasu wanda aka kama a ciki. Dama sun yi ikirari za su fito aiki kuma bayan sun gama aikin sai dai a kama talakawa a kashe su, ba dai ma'aikacinsa ko guda ɗaya ba. Bello Turji ya fito yana ihu akan Ɓaleru yana nan zama daram babu wani wanda ya kama sa, domin kuwa Ɓaleru take yanke a cikin bidiyon da Bello Turji ya saki. Ɓaleru ya yi ruwan bindigu yana ta harbawa sama, wanda yana cewa baya tsoron kowa, duk wanda yake ganin zai iya zuwa ya kama sa to shi ma fa a shirye yake domin ya ga bayansa. Mai sauraro kar ka manta idan har wannan shine zuwanka a channel ɗin nan na farko, muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribing sannan kuma ka danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun sababbin shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, mun gode, mun gode.